To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas mutuwa tana kan kowa, amma kafin mu cewa masu kallon mu komai game da wannan rahoto da ya ɗau wuta a kafan sada zumunta, za mu so duk wanda ya ci karo da wannan bidiyo to ya ba mu hankalinsa a kai ta hanyar tsayawa a kalla har ƙarshe don Allah domin samun cikakkiyar fahimta. Wanda anan za ku ji cewa rahoton mutuwar jarumin Kannywood na Kalala yaron Dadi Hikima wato Abali ta yi matuƙar ɗaukar zafi a kafafen sada zumunta, wanda za mu so duk wanda ya ci karo da wannan bidiyo kamar yadda muka sanar muku to ya biyo mu har zuwa ƙarshen wannan rahoton domin jin gaskiya game da wannan labari da muka zo muku da shi yau. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri. To maza da mata da ke faɗin duniya baki ɗaya da kuke bibiyar wannan tasha tamu mai albarka game da wannan rahoto da muka zo muku da shi yau, sai dai mu ce ku gyara zama ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin gaskiya, wanda sanin kanku ne aikin wannan tasha tamu mai albarka, bincike da kuma gano muku abubuwan da suka shige muku duhu dangane da masana'antar shirya fina-finan wasu ta Kannywood da ma faɗin duniya baki ɗaya. A nan za mu ce ku biyo mu domin jin abin da binciken mu ya nemo mana game da wannan rahoto na mutuwar na Kalala yaron Dadi Hikima kamar yadda muka sanar da ku a farkon shirin. Saurari maza da mata da ke faɗin duniya baki ɗaya, fatan har ila yanzu kuna tare da mu game da wannan rahoto da muka zo muku da shi yau. Sanin kanku ne cewar jarumi na Kalala jarumi ne babba wanda yanzu tauraruwarsa take kan haskawa a masana'antar shirya fina-finai wasu ta Kannywood. Duba da yadda aka fiye haska jarumin a cikin fina-finai masu dogon zango irin su A Duniya, Labari na, Haram da dai sauran fina-finan da suke ci gaba da bada wuta a masana'antar shirya fina-finai wasu ta Kannywood, ma'ana fina-finan da ake kalla a cikin masana'antar shirya fina-finai wasu ta Kannywood. Duba da yadda jarumin ya samu ɗaukaka sanadiyar Dadi Hikima wato Abali, za ku ga ana yawan sa jarumin wato na Kalala a cikin fina-finai da dama musamman masu dogon zango. Kutsam sai kuma wannan labari ya zo ya riski mutane a safiyar yau, wanda mu ma muka ci karo da wannan rahoto a wani dandali da ke kan Facebook da safiyar yau. Amma sanin kanku ne cewar aikin wannan tasha tamu mai albarka, bincike da kuma gano muku abubuwan da suka shige muku duhu dangane da masana'antar shirya fina-finai wasu ta Kannywood da ma faɗin duniya baki ɗaya. Amma kafin mu kai ku zuwa ga duk wani cikakken rahoto da muka kawo muku, muna da buƙatar idan yanzu ne farkon ziyarar ku wannan tasha tamu ba tare da ɓata lokaci ba ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen masu inganci, sannan ku dangwala mana alamar like domin samun damar ci gaba da kawo muku al'amuran da suke faruwa na ciki da wajen masana'antar shirya fina-finai wasu ta Kannywood da ma faɗin duniya baki ɗaya. Game da wannan rahoto da muka zo muku da shi yau, kamar yadda muka sanar da ku a farko cewar mutuwar na Kalala ta ɗau zafi musamman a kafafen sada zumunta, wanda yanzu mutane suna nan suna ta turo sakonnin ta'aziyya ba tare da sun yi bincike ba. Duk da mutuwa tana kan kowa, amma yawancin mutanen mu muna wasa da ita. Duba da abin da binciken mu ya tabbatar mana game da wannan rahoto, bara ku ji iya abin da binciken mu ya sanar mana. To masu saurare, har ila yanzu idan kuna tare da mu kamar yadda muka sanar da ku cewar mun yi bincike mun gano cewar a halin da ake ciki yanzu jarumin barkwancin nan na masana'antar shirya fina-finai wasu ta Kannywood wato na Kalala yaron Dadi Hikima wato Abali yana nan da ransa, bai mutu ba, kawai ƙarya ce irin ta mutane da ake yaɗawa a shafukan sada zumunta, wanda muka sanar da ku. Mu ma wannan rahoto mun ci karo ne da shi a wani shafi da ke kan Facebook, wanda muka ga ya dace mu zo mu sanar da masu bibiyar wannan tasha tamu mai albarka kai da duk ilahirin masoyan na Kalala da suke faɗin duniya. A nan muna so mu sanar da ku cewar na Kalala bai rasu ba, yana nan da ransa. Duba da yadda muka ci karo da wannan hoto, ga wannan hoton nan sai ku gani kamar haka, wanda mu ma gani muka yi a wani guri daban muka zo muka sanar da ku gaskiya.